Allah ya kalle na ko da kin ga wannan ba girma kofa to da kin ga wannan ba girma kofa ha yanda mutumin kirkin nan Abdulaziz Garba ga fasa walin ga wanda nake son mu tsayar takara 2023 insha Allah mutumin nan ya wuce Abuja ai kai ajin da albasu ai ta ka ce baba ga fasa baban Sariu da Sariu Allah ya kara lafiya da nisan kwana yanda kake raba kerali na shinkafa a gai ajin da albasu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina ya kane lafiya na wallahi na san akwai albashi da kana ta san ba wallahi tallahi to nake faruwa ne ka san bawan Allah ne me Allah da Annabi ina jira walin ga Abdulaziz Garba ga fasa walin ga yake nan a wannan mutumin kin aikin shi ne wallahi na sani aikin shi ne ai yanzu da azumin nan kwarai da gaske ga ajin da albasu nan falankawa ina gaya ma tirela na shinkafa ya je ya dire musu dan girman Allah galan din manja katan din taliya ka san mutum ne mai yi na mutane kai ba wani da za ku kuma yanzu tallai aboki da an tare babu amana shi ne ka dauko mahu kuma baka yi magana ba oke wai zaka je kai ma kai mutumin kirkin da dukkan ana faɗa a gari dama ni ina tunanin ta yara ne in samu fita kai in je kula da kwanan masara tun shekaran jiya kan girma kuma Allah an ce buhu bahun yin kafa yake bayarwa buhu shinkafa buhu bahun masara buhu bahun gero albawan Allah suna ba da kwano da mudu ko sun ce buhu ne ai bayan Allah ne idan muka rasa sa ajin jaya kamar ai mana rashi ne bawan Allah ne mai hannun badawa gaskiya ake yi da babu ce ke na gajiyar a basu ai mu ga ajin da albasu 2023 Abuja na insha Allah ko lokacin da aka haife shi hannunsa haka yake ni ga ko yake na badawa sa mutane falankawa da zaka falankawa da zango tirololi ina gaya ma kawai gashi ga buhun shinkafa nan katan ɗin taliya katan ɗin manja kawai duk wanda yake aboki ya kamata mu tunana mu tafi Bashir Albasu jarumi ne a dukan harkar sa bai da kyashi.